kallon damban da ke fadin kasar mu na Najeriya gaba daya shararren kungiyar nan da ke marbanyin ya Idris Umar Bambarewa ya sanya wa Bahaushe shagon ɗan sanda da shi da illalle shagon garkuwar mai caji damban kuɗi na 200,000 inda muka zanta da Bahaushe shagon ɗan sanda da shi da illalle kai tsaye a kowanne ya cika bakinsa ku biyo mu ku saurari abin da Bahaushe ɗan sanda da shi da illalle suka ce idan Allah ya kai mu ranar Lahadi 2 ga watan 10 a damban safi idan Allah ya kai mu Ya Rabbana
Yeah.